Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na tibbul a'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Roundabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Niger za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maradi muna bakin babban kasuwa. Ai ni ban sani ba, anya zan iya zuwa gewayen nan makuwa domin jikina gaba ɗaya a mace nake jin sa. Ai ranka ya daɗe, gewaya kamar ka je ta dan yanzu nan zaka warware. A'a, kana nufin Zoli Cafe kenan? Ashe ka gane. Ina haka yake. Assalamu alaikum. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Tashi lafiya. Rizoli Cafe. Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa da jirgin da zari. To ai ko lalle gewaya ta samu. Ku tashi mu tafi gonan nan. Allah ya taimake ka. Bismillah. Sala ganda ba ta rike ni. Ga Rizoli Cafe manya kusha. Ga Rizoli Cafe yara kuma kusha. Shamaki. Yaya haka? Ni ne kamata in zo ta da kuna aiki kuma zai ga ku a zaune? Allah ya taimake ka, jikinmu ne duk yayi la'asar. Haba Shamaki. Ba nan. Allah ya taimake ka. Zo karbi. To banda abun ku in go Shamaki. To ranka daɗe wannan me kenan? Wannan Rizoli Cafe kenan. Da kun sha wannan kofi ɗaiɗai to za ku samu kuzari da ƙarfin jiki sai aiki. Rizoli Cafe sirina ne na boye. Rizoli Cafe ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala ganda ba ta. Rizoli Cafe shine na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka. Baba dan Audu. Ba koshi bane kake kwashe yara abinci? Ai ka san aikin ne na kula gidan masu kuɗi dandanan dama. Babu wani magana gidan masu kuɗi. Wannan sinadarin da aka yi girkin da shi ne kawai. Dan kaɗi wannan wani irin sinadarin girki ne haka? Dahir Kori
shine sirrin girkin kowace 'ya mace da ta san kanta. Dahir Kori shine ɗanɗan da yake gyara girki ba yawan kuɗin da aka kashe masa ba. Dahir Kori ma fi mishkila. Dahir Kori. Dahir Kori. Dahir Kori Shine sirrin girkin kowace 'ya mace. shine sirrin girki a gidana. Dahir Kori ma fi mishkila. Saye zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Kori. Dahir Kori nemi naki a yau. Ana samun shi a kantuna da kuma shaguna a ko'ina. Dahir Kori. Kun san me ma'ana daɗi? A irin wannan lokacin ka samu rufai da yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana. Abin da ya fi komai daɗi ka samu damammiyar furar rufai da yogurt mai sanyi ka sha, ko da kana cikin damuwa kuwa na san za ka manta da shi. Ƙarshen daɗi ki samu biredin rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga, ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim. Kowannen ku na ji kalar santin da yayi akan kayan kamfanin Rufaida, amma kun manta da abu daya. Bature na cewa water is life, musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu. Ya da Allah, za ka kai ni abin nan? To da Allah wurin da. Waye kai? La ilaha illallah. Su waye? Su waye kai? La ilaha illallah jama'a ba mutane a garin za su gudu da ni. Wayo Allah na. Wayo Allah la ilaha illallah. La ilaha illallah. Wayo jama'a za su gudu da ni ba. Wallahi za su gudu da ni. Wayo Allah na. Wayo Allah. Jama'a. Wayo Allah na. Wayo Allah na. La ilaha illallah. Jama'a za gudu da ni. Za gudu da ni jama'a. Ai ha yau za ka gane kai karamin dan iska ne. Mun jima muna Dan Audu,
mun ji mama ta roka muna bafanka muna kawo ta kuna kala kala kana tsallakewa yau Allah ya da kai kuma wallahi sai ga kuranka za ga shayi bani Hajara na gode sosai aikinki yana kyau. Amma ya jikin naki yanzu? Da sauki sa, ai na warke yanzu. Kin tabbata amma? Sosai. Ko dai a fitar da ke kasan waje ko nan UAE sai a miki check up da kyau. Yanga daɗi. Ba hatsarin mota ta yi ba. Ai duk da haka ko da ba hatsarin mota ba ne. Zai iya yiwa ya bige ta a wani wuri internally ya mata wani illa. Haka ne amma ni bana jin komai an fansa. To ko kuma a nema wani asibiti a nan din in yaso likitocin sai su duba ki. Ai na ga likita a nan sa ba komai. Hajara ina umma? Umma ta shiga unguwa ta je gaida mara lafiya. Okay. So if there is nothing. So, Hajara, if you're ready, tawagar zancen mai gida tana buƙatar ki. Duk da na san ba sa son gani na, amma insha Allah zan raka ku. Bari dai in ƙara shiryawa sai mu je. To ba ku, masha Allah. Mai gida, ni wannan matsalar ina tunanin a ƙara da addu'a saboda dukkansu na san ransu a ɓace yake yanzu. An jaraba irin addu'ar da ba ma yi, amma ta inda kika faɗa sai dai a ƙara. To, bari in ƙara kinsa sai mu wuce. Ta tsorata ba. Shugaba ni ba ina ganin shigan mu unguwan nan kamar wani suicide ne saboda mutanen unguwan nan sun mana kashedi akan. Da Allah malam kai mana shiru dan Allah wai kai wani irin matsoraci ne kashe mu za su yi ne? Aba da Allah. Shugaba ko dai ba su kashe mu ba ni ba na so a yin barazan ɗinka ka san aka yin barazan ɗinka ni ba zan ji daɗi ba. Zan ɗau mataki a kansu. Ba wani damuwa kira musu je gudu Allah su zo shi da mutanen shi. Ce su zo mu haɗa a can gaba ki ɗaya mi ayi zuga mu je gidan. Jagwa baya gari dan ya tafi Batakwal ya ɗeba awaki ya ce shi kawai yanzu yakin zo. Yakin zo? To kira mu mai waɗansu mutanen nan ka ce turo mana mutanen sa amma ba shi ba zai zo. Kai da Allah ka ma bar shi ma ni kadai maganya ne ni kadai na isa. No good no bad. Ni na san ka wallahi. One man army soldier. Awa kai akwai wani mutum ma ne sai ya zo ya zare maka ido. Ka san duk bala'i ba isa aka kashe ka ba. Haka ne shugaba. Bilal. Allah ya taimake ka. Kana ganin za mu yi nasara kuwa? Insha Allah za ka yi. Kai fa da alkhairi za ka je. Da niyya mai kyau. Sannan kuma kana tafiya kana zikiri kana ambaton Allah. Bayan ka addu'a ka shafa tun daga gida. Ka ko duwan zai ja da kai sai addu'an da tafi naka sannan kuma da tsarkakai zuciya. Ta. Wallahi ba musa. Amin dan da Assalamu alaikum. Hajara, shiga ciki ki mana iso ki ce mata ga yallaɓai ya zo ganin ta. To Allah ya sa ka su koro ni. Ba za su kore ki ba. Gayya, yanzu don Allah me kike ganin za a yi? Ki bani shawara. Ai ni Sumayya gaba ɗaya na rasa. Assalamu alaikum. Na zo in wanke laifina ne.
Naji, ai na riga na yafe miki, amma kamar yadda na faɗa a baya, bana ƙaunar na ƙara ganin ki a gidan nan. Gaskiya ne, yau ba ni kaɗai na zo ba. Ke da wa? Ni da Rabagar. Shugaba. Na za ka je? A san ruwan wallahi talla ka san shi gudu binni ne ba ga ofol ne ba a gurin. Kai dan Allah gafara to in mafol ne me kashe ka za a yi ko kai wani abu ne? Annan military ne ba. Kai Allah malam kai mutane shi Allah ba inda za ka je sai mun ga me tara su anan me wani na za ka je to? Wannan wanda za su tsorata ka ne? Kaga ga munafikan can ka ganta ko? Ni ban ma san me da ita gidan nan ba. Wannan gayin shine. Wa ba? Definitely wannan gayan shine Raba Gardaman nan. Raba Gardama? Shine tara kasusuwa haka? Maloraci ne. Mu je. Ina gafara da Allah. Gaba. Bari nan wuce. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan ja matsala na kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke bada a warke daga wannan matsalolin nan gabaki ɗaya insha Allah. Gargadi ga masu kallon mu, ku sani akwai madamfara da yawa waɗanda suke fitowa a sunan masu magani, suke karɓan kuɗin mutane. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifawun Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba. Ina masu fama da matsala ta hepatitis wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban. Akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liba, har ma yake fitsarin yalo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi wato haki da ma zawo ga baki daya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai magani da muke bada a ƙarƙashin cibiya ta Shifawun Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV. Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu. Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Mali, Ghana, Senegal
Benin, Algeria, Murtina, Chad, Sudan har ma da Saudiya. Dukkanin muna tura maganin mu a cikin sauki insha Allah. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano a Maidile ta sabuwar gandu kafin kwanar gidan kaji cikin Uwar Soro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street cikin Rahma Plaza a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rono Plaza a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu za ku same mu a Line Canal Turwa STV, Line Rainfall de la Mor. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya cikin garin Misrata yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ni ne naku na yau da kullum wanda kuka fi sani da Umar Abdullahi, shugaban cibiyar magani na Darun Ni'ima. Darun Ni'ima ta sake zuwa muku da ingantattun magungunan da ta shafi rayuwarku na yau da kullum. Ina masu fama da matsalar sanyin infection ko zubar da farin ruwa. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin karfin mazakuta, saurin inzali tare da kankancewar gaba ko kuma karancin sha'awa. Ina masu aikata istimna'i, ma'ana biyawa kai bukata. Hakan yana haifar da matsalar rashin haihuwa tare da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da ciwon ulcer, ciwon koda tare da ciwon hanta wato hepatitis B, types A, types B, type C. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam wato HIV. Mun ba da magani an warke duka daga cutan insha Allah. Ina waɗanda suke fama da matsalar ciwon mara tare da rikicewar al'ada da ma dukkanin cututtukan da suka shafi jikin ɗan adam muna ba da magungunan su insha Allah. Za ku same mu a babban headquarter mu da ke Maiduguri, Borno State, Lagos Street kusa da NUJ Junction, Maikale Shopping Complex, saman Beni, shago mai namba 4. Sannan a jihar Kano za ku same mu a Gwammaja kusa da junction na Aljazeera, tagwayen gida, Amfani Plaza, saman Beni, shago mai namba B11. Muna iya tura magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Don neman karin bayani za ku iya kiran mu a waɗannan lambobin mu kamar haka. Za ku iya ɗaukar lambobin mu kai tsaye ta WhatsApp ku muna magana. Darun Ni'ima ta shirya saf tana marhaba da zuwan. Cibiyar nan wacce ta yi fice wajen samo wa al'umma sahihan magunguna na asali. Wato Bara'a Herbal Enterprises wanda suka samo da al'umma mako 6 da tushu. Mashahurin magani da ya karaɗe birane da ƙauyuka. Kai har ma da ƙasashen ƙetare. Wanda ke da tasiri akan cututtukan jikin ɗan adam. Yana magani ɗai har 100. Yan shiga sirrin waraka. A wannan karan muna tafi da sakon albishir tsawon sakikin magani. Amma bangaren masu fama da cutar asma. Da duk wata larura ta shafi hanyoyin numfashi na ɗan adam. Yan shifa sirrin waraka. Magani ne da aka samar da shi a zamanance. An samar da su daga sassaƙe-sassaƙe na tsirrai da 'ya'yan itatuwa. Ya samu shaidar inganci ta hukumar NAFDAC. Ga adireshin mu kamar haka. Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna godewa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na tibbul a'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory,
da kuma bugun kirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Kofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Roundabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Niger za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maradi muna bakin babban kasuwa. Ai ni ban sani ba, anya zan iya zuwa gewayen nan makuwa. Domin jikina gaba ɗaya a mace nake jin sa. Ai ranka ya dade. Gewaya kamar ka je ta. Dan yanzu nan zaka warware. A kana nufin Zoli Cafe kenan? Ashe ka gane. Haka yake. Assalamu alaikum. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Tashi lafiya. Rizoli Cafe. Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa da bikin da za. To ai ko lalle gewaya ta samu. Ku tashi mu tafi gonan nan. Allah ya taimake. Bismillah. Sala ganda ba ta rike ni. Ga Rizoli Cafe manya kusha. Ga Rizoli Cafe yara kuma kusha. Shamaki. Yaya haka? Ni ne kamata yanzu da kuna aiki kuma sai ga kudu a zaune? Allah ya taimake ka, jikin mu ne diye la'asar. Haba Shamaki. Ba nan. Allah ya taimake ka. Zo karbi. To banda abun ku go Shamaki. To ranka dade wannan me kenan? Wannan Rizoli Cafe kenan. Da kun sha wannan kofi ɗaiɗai to za ku samu kuzari da ƙarfin jiki. Sai aiki. Rizoli Cafe sirina ne na boye. Rizoli Cafe ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala ganda ba ta. Rizoli Cafe shine na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka. Baba dan Audu. Ba koshi bane kake kwashe wa yara abinci? Ai ka san mutum ne na kula gidan masu kuɗi dandanan dama. Babu wani magana gidan masu kuɗi. Wannan sinadarin da aka yi girkin da shi ne kawai. Dan kaɗi wannan wani irin sinadarin girki ne haka? Dahir Kori shine sirrin girkin kowace 'ya mace da ta san kanta. Dahir Kori shine ɗanɗan da yake gyara girki ba yawan kuɗin da aka kashe masa ba. Dahir Kori ma fi mishkila. Dahir Kori. Dahir Kori. Dahir Kori Shine sirrin girkin kowace 'ya mace. Shine sirrin girki a gidana. Dahir Kori ma fi mishkila. Saye zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Kori. Dahir Kori nemi naki a yau. Ana samun shi a kantuna da kuma shaguna a ko'ina. Dahir Kori. Kun san me ma'ana daɗi?
a irin wannan lokacin ka samu rufai da yogurt mai sanyi musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana. Abin da ya fi komai daɗi ka samu damammiyar furar rufai da yogurt mai sanyi ka sha, ko da kana cikin damuwa kuwa na san za ka manta da shi. Ƙarshen daɗi ki samu biredin rufaida da zazzafan shayin ki ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim. Kowannen ku naji kalar santin da yayi akan kayan kamfanin rufaida, amma kun manta da abu daya. Bature na cewa water is life, musamman ruwan sha na kamfanin rufaida mai sanyi da sanyaya mu. Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na tibbul a'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Kofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Roundabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Niger za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maradi muna bakin babban kasuwa. Ai ni ban sani ba, anya zan iya zuwa gewayen nan makuwa domin jikina gaba ɗaya mace nake jin sa. Ai ranka ya dade, gewaya kamar ka je ta. Dan yanzu nan zaka warware. A kana nufin Rizoli Cafe kenan? Ashe ka gane. Haka yake. Assalamu alaikum. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Tashi lafiya. Rizoli Cafe. Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa da jirgin da zari. To ai ku lalle gewaya ta samu. Ku tashi mu tafi gonan nan. Allah ya taimake ka. Bismillah. Sala ganda ba ta rike ni. Ga Rizoli Cafe manya kusha. Ga Rizoli Cafe yara kuma kusha. Shamaki. Yaya haka? Ni ne kamata yanzu ta da kuna aiki kuma zai ga kudu a zaune? Allah ya taimake ka, jikinmu ne duk yayi la'asar. Haba Shamaki. Ba nan. Zo karbi. To banda abun ku in go Shamaki. To ranka dade wannan me kenan? Wannan Rizoli Cafe kenan. Da kun sha wannan kofi ɗaiɗai to za ku samu kuzari da ƙarfin jiki sai aiki. Rizoli Cafe sirina ne na boye. Rizoli Cafe ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala ganda ba ta. Rizoli Cafe shine na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Baba dan Audu. Ba koshi bane kake kwashe wa yara abinci? Ai ka san abincin ne na kula gidan masu kuɗi ɗanɗanon dama. Babu wani magana gidan masu kuɗi. Wannan sinadarin da aka yi girkin da shi ne kawai. Dan kaɗi wannan wani irin sinadarin girki ne haka? Dahir Kori shine sirrin girkin kowace 'ya mace da ta san kanta. Dahir Kori shine ɗanɗan da yake gyara girki ba yawan kuɗin da aka kashe masa ba. Dahir Kori ma fi mishkila. Dahir Kori. Dahir Kori. Dahir Kori Shine sirrin girkin kowace 'ya mace. Shine sirrin girki a gidana. Dahir Kori ma fi mishkila. Saye zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Kori. Dahir Kori nemi naki a yau. Ana samun shi a kantuna da kuma shaguna a ko'ina. Dahir Kori. Kun san me ma'ana daɗi? A irin wannan lokacin ka samu rufai da yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana. Abin da ya fi komai daɗi ka samu damammiyar furar rufai da yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa na san za ka manta da shi. Ƙarshen daɗi ki samu biredin rufaida da zazzafan shayin ki ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim. Kowannen ku na ji kalar santin da yayi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu daya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya. Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna godewa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na tibbul a'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Kofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Roundabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Niger za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maradi muna bakin babban kasuwa. Ai ni ban sani ba, anya zan iya zuwa gewayen nan makuwa domin jikina gaba ɗaya a mace nake jinsa. Ai ranka ya daɗe, gewaya kamar ka je ta, dan yanzu nan zaka warware. A'a, kana nufin Zoli Cafe kenan? Ashe ka gane. Haka yake. Assalamu alaikum. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
tashi lafiya. Rizoli Cafe. Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa da jelikin da zari. To ai ko lalle gewaya ta samu. Ku tashi mu tafi gonan nan. Allah ya taimake. Bismillah. Sala ganda ba ta rike ni. Da Rizoli Cafe manya kusha. Da Rizoli Cafe yara kuma kusha. Shamaki. Yaya haka? Ni ne kamata in zo ta da kuna aiki kuma zai ga ku a zaune? Allah ya taimake ka jikinmu ne duk yayi la'asar. Haba Shamaki. Ba nan. Zo karbi. To banda abun ku in go Shamaki. To ranka dade wannan me kenan? Wannan Rizoli Cafe kenan. Da kun sha wannan kofi ɗaiɗai to za ku samu kuzari da ƙarfin jiki sai aiki. Rizoli Cafe sirina ne na boye. Rizoli Cafe ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala ganda ba ta. Rizoli Cafe shine na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka. Baba dan Audu. Ba koshi bane kake kwashe yara abinci? Ai ka san mutum ne na kula gidan masu kuɗi dandanan dama. Babu wani magana gidan masu kuɗi. Wannan sinadarin da aka yi girkin da shi ne kawai. Dan kaɗi wannan wani irin sinadarin girki ne haka? Dahir Kori shine sirrin girkin kowace 'ya mace da ta san kanta. Dahir Kori shine ɗanɗan da yake gyara girki ba yawan kuɗin da aka kashe masa ba. Dahir Kori ma fi mishkila. Dahir Kori. Dahir Kori. Dahir Kori Shine sirrin girkin kowace 'ya mace. Shine sirrin girki a gidana. Dahir Kori ma fi mishkila. Saye zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Kori. Dahir Kori nemi naki a yau. Ana samun shi a kantuna da kuma shaguna a ko'ina. Dahir Kori. Kusan me ma'ana daɗi? A irin wannan lokacin ka samu rufai da yogurt mai sanyi musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana. Abin da ya fi komai daɗi ka samu damammiyar furar rufai da yogurt mai sanyi ka sha ko da kana cikin damuwa kuwa na san za ka manta da shi. Ƙarshen daɗi ki samu biredin rufaida da zazzafan shayin ki ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim. Kowannen ku na ji kalar santin da yayi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu daya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.